Wannan website ina ne na 1688 da na buɗo shi ta browser don in nuna muku yadda za ku yi requesting ma wani ya taya ku biyan kuɗin kaya. Yanzu misali mu ce muna son mu siya wannan agogon, sai mu taɓa mu shiga. Sannan za ku iya amfani da browser idan kuna son ku ringa fassara shi kai tsaye ba tare da matsala ba. Haka yake a browser, mutum zai zo zai kalli hotunan abubuwan da yake so ya siya. Ya dai ɗan fi amfani ko ya fi daɗin amfani ta browser. Yanzu daga nan ne sai mu zo nan gefe gashi nan sai mutum ya zazzaɓi guda nawa yake so. Zan ce a bani red, a bani pink, ba biya zan ba amma zan nuna muku. Sannan nan in kuka ja duk za ku ga review. In mutum na so sai ya mayar da shi Hausa tunda Google Chrome na da Hausa. Yanzu sai in danna wannan order now gashi nan. Ina danna wannan order now din zai kawo ni wani pejin. Kun ga nan na sa translation ɗina English amma mutum zai iya canjawa. To yanzu nan gefen nake son ku kalla, za ku ga an muku total na komai, nan kuma an ce submit order. Nan zai ɗauki address ɗinku, in kuka yi sama duk za ku ga komai. To idan mutum na so ya yi za ku iya yi daga nan, sai ku yi cancelling, zai je app ɗinku ya jira ku sai ku shiga daga app ku biya. Amma wannan na wa'inda ba su da international passport ne, kuma suna son su samu link da za su tura a taya su biya. Yanzu sai in sa wannan submit order ɗin, gashi na danna. Kuna sa submit order zai kawo ku gaba na gaba da mutum zai amfani da shi ya biya kuɗi. Kun ga yana loading. Yana gama loading zai kawo ku gashi Alipay, sai ku sa pay now. Gashi na danna pay now, sai ya kai ni page na gaba. To a wannan pejin da zai kawo ku ne, in mutum na da Alipay za ku iya biya da Alipay ɗinku idan kun yi verification. Yanzu bari mu fassara pejin. Gashi nan na danna na yi translating. Zan fassara shi da Turanci, in mutum Hausa yake ji ya mayar da shi Hausa. Yanzu ina da Alipay ɗina gashi ya ɗauko ma kuɗin da ke Alipay ɗina, kun gan shi nan. Yanzu kawai zan sa nambobi na guda 6 sai in biya, ko kuma in yi scanning da waya na sai in biya ga masu Alipay kenan. Idan kuma mutum ba shi da shi kwata-kwata, ku kalli nan sama da aka ce find someone to pay, gashi nan na sa kuso ɗina. Find someone to pay, ku nemi wani ya taya ku biya kenan. Shi za ku danna idan ba ku da international passport. Kuna danna wannan pay for me ɗin zai kawo ku nan pejin. Zai ce muku ku sa sunan account number na Alipay na wanda zai taya ku biya. Kuna sawa sai ku danna ask him to pay. Yanzu nan ɗin za mu zo mu shigar da Alipay account ɗin, sai mu ce 234. Gashi nan na shigar. Sai nan za ku iya zuwa ku yi rubutun da kuke so ku yi. Nan kuma za ku iya danna button ɗin kawai ku ce ask him to pay. Zai tura wa mutumin request, mutumin kuma sai ya biya muku. Gashi na tura. Gashi a nan sama ya ce muku kun yi successfully, kun tura payment, ta yi muku payment. Sannan an ce in aka yi refund zai je mata. Yanzu nan za ku zo ku copy payment link ɗin. Kun ga nan an sa copy link, sai ku danna. Gashi nan na danna, ko kuma in taɓa nan gaba ɗaya sai in yi copying link. Duk da sun tura mata notification, zan iya danna wannan copy link ɗin nan sai in tura mata. Ga nan wurin da aka ce view payment details, zan iya buɗo shi ma. Idan na buɗe shi zai nuna min details na payment ɗin. Kun gani sunan wacce za ta taya ni biya. Ga link ɗin nan sai in copy link ɗin in tura mata, in case ina gaba a tura mata ba ko bata san ma an mata ba. To shi kenan. Ita kuma tana danna link za ta biya muku, ko kuma in ta duba Alipay ɗinta za ta ga request ɗin da kuka yi mata.